Ku zo mu je kasuwar kifi. Yau kuma za mu soya kifi bayan mun gasa kifi. Yanzu kuma za mu yi soya. Wannan mutumin mai kirki wallahi, a wurin shi na sai kifi. Ga shi da arha. Ya yanka min shi, bayan ya yanka min sai na tafi gida. Na je na hau sarrafawa. Na samu nan bowl ne, na samu babban roba sai na sa ruwa a ciki. Da na sa ruwa sai na ɗebo spices ina, dry spices ina irin kwara-kwara ɗin da dried ones, sai na haɗa su a cikin ruwa da na ɗauko. Sai na samu gishiri sai na zuba. Na samu su thyme, su dakakken su girfa, su waye, duka mix abubuwanka duka da kake da shi. Ni ba zama lalle kai irin nawa ba. Duk abin da kike da shi a kitchen wanda kike san kina sa ma kifinki, zaki iya duba ki gani wanne zaki sai ki saka. Ni dai ga sunan duka na sassaka spices ina da nake mixan ɗinsu ga suna ana, amma na raba su gida biyu saboda kun san akwai waɗanda su suna da ruwa-ruwa, su ban sa su ba. Wannan ne kaɗai abu mai ruwa da na sa vinegar, shi ma saboda ya kore wannan ƙarnin. Sai na gama gashi nan. To nan sai na ɗauko food color sai na sa. Bayan na sa food color sai na sa curry, ban sa curry ba, sorry, sai na sa food color, sai na sa chocolate, sai na juya kun ga yadda. To a wani bowl ɗin shi kuma sai na kawo wannan kifin sai na sassaka a ciki. Bayan na saka kifin sai na bar shi ya tsumu for like 30 minutes haka. Sai wani bowl ɗin sai kuma na samu su kayan watery abubuwan kayan ƙanshi na, su wani soy sauce ne, curry ne da sauran abubuwa duk sai na haɗa su na yi mix ɗina. To dama akwai yadda nake mix, na ce muku zan koya wani rana amma ba yau ba. Sai na sa sai na haɗa shi kuma kan nan da nake haɗawa, wannan shi kuma ya riga ya jiƙo. Sai na yawa a wancan mix ɗin na sa su attaruhu da albasa a ciki. Da na haɗa sai kun gan shi yadda ya haɗa curry a ciki da komai da komai. To wannan shi kuma ya yi 25 minutes da ya yi a cikin ruwa. Sai na ɗauko shi sai na sa shi a cikin wancan ɗaya haɗin, sai na yi coating ɗin shi. Da na yi coating ɗin shi gaba da baya har ciki, ya jijji komai da komai ya shiga cikin shi. Sai kuma na sa maina sai zafi a frying pan. Bayan maina ya yi zafi a frying pan sai na ɗauko shi sai na saka, sai na jejjera a ciki, sai na flipping kowane side in ya soyu sai in juya haka har yayi yana ya fi ma golden brown, ya yi ja sosai saboda na so ya soyu ya shiga ciki sosai ya soyu. Kun ga yadda yake soyuwa? Yawwa, bayan ya soyu na bashi ya daɗe ya soyu sai na juya. Sai again bayan na juya na ƙara juyowa. Kun ga yadda ya kasance. Ya yi kyau kuma ya yi daɗi a baki. Ya ba da ma'ana. Yawwa, na gode. Bye.